Masu kallon mu barkamu da haka, barkamu da sake sada da ku a cikin shirin na siyasa ba da gaba ba, wanda ni Siraji Garba daga Maradi jamhuriyar Nijar zan gabatar muku a daidai wannan lokaci, inda shirin na siyasa ba gaba ba shiri ne wanda ke zakulu muku shahararren 'yan siyasa da suka jajirce, wanda a yau shirin zai karkata ne bisa kan sha'anin siyasa na jam'iyyar Amin Amin. Bayan da wani dan lokaci da aka samu na barkewar jam'iyyar a nan jihar Maradi, inda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suka yi yunkurin hitar da sanarwa ta barin jam'iyyar ta Amin Amin zuwa ga jam'iyyar PNDS tarayya. Shin a wannan lokaci ko menene dalilin da ya sa hakan? Za mu tattauna da wata daga cikin 'ya'yan jam'iyyar wanda a wannan lokaci suke dindindin a cikin jam'iyyar. Da farko sai ku gabatar da sunanku. Sunana Hajiya Maimuna Sha'ibu Gado, ni a presidentin mata ta jihar Maradi gaba ɗaya. Shugabar mata ta jam'iyyar Amin Amin na nan Maradi. Shin za mu iya sanin dalilin da ya sa wannan barkewa ta jam'iyyar Amin Amin a jihar Maradi 'yan kwanakin nan? To ni dai zan ce ya mutane su hita cikin jami'iyoyi, wannan al'amari ba sabon al'amari ba ne ba. Yau kana cikin jami'iyya don ka yarda da aƙida ta ne, kenan in ka ga aƙidar jami'ar gabata maka, ko dama kana da wani ƙuduri da kasa cikin ranka kuma baka cin mishi ba, kenan dole ka hice ka bar jami'iyya. Kamar ya kenan mutane za su iya su san cewa da kamar me kike ni a nan ne, saboda kin yi abun dunkule. To ni dai ban ga abun da ya kai mutum ya hice ga jami'iyya ba. An riga an yi zaɓe kuma an ƙara zaɓen, ko da mutum bai ci ba, yau ina jin rana guda mutum ba zai girma ba, ko an ce da rahe yawo kan tashi tsaye. Kenan yau in ka yi takara baka samu ba, ai ba ƙarshen ba ne ba, tun da sai an jarraba lokacin da za a cimma nihi. Yau mu takarar mu ta hwarin kenan da aka yi cikin nan ga jihar Maradi, mun samu kwansila guda, kuma insha Allahu ko alhamdulillahi. Kenan yau akwai shugaban ma ƙasa yau Muhammad Isu, so nawa yayi yana buga har yake samu har yake cimma nihi. Kenan dai ni a takaice in ce rashin haƙuri ya kamu su wa baraka, kuma zaman duniya in ba haƙuri aka ba a cimma nihi. Kamar in muka yi la'akari za mu ga duk kowace jam'iyya ana samun ire-iren haka na wani san kai da kuma kishin dankali, kamar babba toshe karami. Ba ku tunanin hakan yana iya sa su yi wannan bijirewa? Ni sai dai in ce har yaushe dai ba mu san me a siyasa a takaice, tunda yau in ka san me a siyasa ka zo cikin siyasar ga don kana bin ra'ayin siyasar ga, kenan kai ba kanka za ka ma aiki. Yau in ka ci kwansila ko ka zan dan takarar dan majalisa makasa kake ma aiki, lalle ka bi ta hanya jami'a ka zan dan majalisa. Kenan yau in muna son mu cimma nihin mu a siyasa, sai mun hidda san rai da zancen ka kuɗi cikin siyasa. Yau in mutum na son ka ya so ka tsakaninka da Allah, don abun da kace za ka yi in ka samu wannan matsayin da kake nema cikin siyasa ga, in za ka musu saboda shi za su bin ka, ba sai in ka hiddo kuɗi ka ba mutunan ga. Kenan yau har yau jiya in baka ba mutunan ga kuɗin, to me za ya yi in ba ya hito ba? Kamar kun yi magana kuɗi, a ɗauki kuɗi a bada. Shin dama a wannan fagen akwai wasu kuɗaɗe wanda ake mutum alƙawari ko kuma ake bashi? Wallahi mu dai cikin jami'iyyar mu babu ta, kuma na san duk wani dan takara da ya san ciwon kanshi bai ce zai hiddo kuɗi ya ba wani ya mishi zaɓe. Me
ya tahi yayi magana shi yayi campaign shi yadda ya kamata, wallahi kun ji kaza zani muku in na samu kaza zani muku. Tunda in zabe ya zo ina za ka samu kai wani dan mushallakwal ina ya ga kudin hitowa ya ba wani ya mishi zabe? To ba dole ba sai an bi ta siyasa nan da aka ce ya mutum ya zo ya yi kamfe. In ka yi kamfe kinka daidai gwalgwado wanda Allah ya ci da ka samu sai ka samu. Yanzu menene muna ganin hanyoyin sun ɓaci dan me an hiddo kuɗi an zaɓi mutunan ga yo kuna kyauta da zato gobe zai yi muku aiki? Tunda deja ya biya ku 'yan ƙasa ya ba ku kuɗi kun zaɓe shi, kenan shi kenan bakin alƙalami ya bushe. Yanzu in ya zo aikin shi ne za yi na kuɗi, in ya samu kuɗi kuma ya sa aljihun shi. Me in kun tsaya tsakaninku da Allah kun zaɓi mutunan ga, kun san dan yana da ƙoƙari da hazaƙa da zai sa ya gyara muku hanyoyin unguwa. Kawai in an ɗauki kwansila kana sa dai zai gyara hanyoyin unguwa ka ɗauke shi saboda shi. Amma dai ka ce sai an bani kaza zani maka ko nawa za ku sayan ƙuri'ata, to kenan wannan aikin banza 'yan Nijar za mu maka mu. Dan Allah mu mai da hankali ga iyauci da kishin ƙasa, mu tsaya mu yi zaben mu dan muna son mutuna, dan muna son mutuna kuma muna guri mutunan ga ya muna aiki, ba dai ya ba mu kuɗi ba mu tai mu zabe shi. Ganin cewa abin da ya tura kusu wuta ya fi wuta zahi, ba ku ganin kama akwai dalilai masu ƙwari wanda suka yunkurin sa su suka bar wannan ne jam'iyya suka nahi wata jam'iyya, wanda har suna bayanin cewa da a nan jihar Maradi babu kowa a cikin jam'iyyar ta Amin Amin? Wannan babban magana ce. Tun da yau dai ina jin kunga taron da aka yi, kuma tsakani da Allah mutane masu bin Amin Amin dala ba a basu ba. Dalla mu ba ta yi ciwon kai ba, kai dan Amin Amin ne kana kishin Amin Amin. An ce ba mu da Amin Amin cikin Maradi, kowa ya zo an ga akwai 'yan Amin Amin. Kuma coordination ba mutum uku ba ne ba, na san ku yanga da wannan ko. To yau dan mutum uku sun hita cikin mutum 25 coordination me aka yi? Ce min tananan ko. To amma an ce akwai shiga-shigai wanda suka hita wanda su ne ma ke yau harkar siyasa babu shiga-shigai, tsarin gaskiya shi a shiga-shigai. Yau ko ɗanka ne na cikinka ba ka sa mai ra'ayi ya bi wata siyasa da kake so, sai wanda yake so. Mutum kana iya sayan shi, lalle zai zo tabbas ya cika maka wuri ya yi kawai yana son ka, amma dai an ce kowa ya san kowa. Mu dai ba jami'iyar mu ba, duk jami'o'i nake kai kuka na gare su, ku gaya ma militankin ku su zo tsakanin su da Allah su bi ku, ba dan za ku ba su kuɗi ba, a'a aiki ne za a ma ƙasa. In ƙasa ta gyaru kenan mun gyaru, in ƙasa ta yi arziki kenan mun zama masu arziki. Ni wannan nake fata ma 'yan siyasa gaba ɗaya, ba na 'yan Amin Amin ba, kowa da kowa. To ganin cewa kamar wani lokacin su da kankansu kamar 'yan siyasa su ne ke yunkurin samun talakawan ko kuma mabiya nasu aƙida karɓar kuɗaɗen, shin kuna ganin nan akwai wasu hanyoyi wanda maza za a magance wannan matsala, wanda yanzu duk lokacin da mutum ya zo za a taro sai ya hidda kuɗi? Insha Allah mu wajen mun ɗauki manya-manyan matakai. Ta wace hanya kenan? Yanzu mata mun ce mata ku bar zama haka nan, muna fata nan zuwa shekara 5 in Allah ya gwada muna za a wata takara. Mata in mazan sun zo ko 'yan siyasa sun zo da kautunan sabunan su, sai dai ku limka musu ku ce su kai gidajensu, tun da ku kuna bin su ba don sabunan su ba, don kun san me a siyasa, kuma sai sun gaya muku me za mu muku in mun samu. Kowa sai ya kawo musu shirin su. Wannan yakin nan muke so mu yi insha Allah, da masu hannu da shuni da 'yan proje muna neman tallahi, mu tallaha ma 'yan uwanmu mata, tunda yawancinsu talauci ke sa suna bin kudin suna zaɓe. Abin da ke ɗaure ma mutane kai na hita daga wannan jam'iyya ta Amin Amin zuwa wata jam'iyya shine ta yadda aka yi sai da aka riga aka gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi da na shugaban ƙasa zagaye na biyu na farko suka hita. Shin mutane
menene za su tunani akai game da wannan al'amari? Ba wani tunani, son kai ne. Ni dai gani nake son kai ne. Yau in kayi aiki, yau an ce in me saurare bai yi hankali, me gayi bai yi hankali ba, me saurare yayi hankali. Mutunan ga mutane nawa ya samu, da fite nawa ya kawo, da za ya ce ya hita jami'iyya ya koma wata, to inda za ya kinna ni zai ka musu. Ni zai ka musu. Adiba ha maganan gafa. Maganan lahiya lau take, kuma c'est très simple. Yau in an ce ɗai da ɗai yayi biyu, kowa ya san yayi biyu. To kai da baka kawo ɗai ba ka ce ka kai biyu wani wuri, guda gare ka, kenan ina za ka kai waɗannan? Mu tsaya dai mu yi siyasa mai tsafta. Lalle siyasa ba gaba. 'Yan uwana musulmi a zo a yi siyasa. Lalle kuma wani abu ne 'yan siyasa kuma ban mu gane ya. Yau ko da akwai siyasa, da Allah mu sa mutunci. Tunda mutunci an ce madara ne, in ya zube ba a kwasa shi. Yau don muna siyasa guda kuma an samu wata baraka, sai ka koma baya kana zage-zagen abokin tahiyar kada. Kun yi abu da yawa tare, an kashe abu da yawa tare, an binne abu da yawa. Yau ka komo baya, kai ne ke kwara mishi bai. Duniya baya a iya taku sanu-sanu. Tunda abun da ka yi, wallahi gobe za ka iske shi. Yau in ka ma wani, gobe ka sa cikin kanka, naka zai zakkuwa. To ina makomar jam'iyyar ta Amin Amin a nan jihar Maradi, ganin cewa wannan gungu sun kaurace ma jam'iyya? Alhamdulillah, tunda yau dai wanga taron da muka yi don mu gaya ma mutane Amin Amin tana nan, kuma mutane alhamdulillah sun zo, 'yan region sun zo, 'yan departement kowa ya zo, kuma insha Allah muna nan bisa zancen mu, muna Amin Amin ba dan a ba mu kuɗin, dan mu ma ƙasa aiki ne, dan muna son waga jami'a ta Amin Amin. Tunda komi za ka yi sai ka ce amin, insha Allah, kuma ba gudu ba ja da baya. Muna fata ai siyasa mai tsafta, kuma a so siyasa tsakani da Allah. Yau ko za ka barin siyasa, a san ka bar tarihi cikin siyasa. Mai ka bar tarihi, lalle da aka zamna an yi zaman mutunci tare da kai, kenan radda ma za ka hita mutanen Najeriya wani wai shi da me ya bar siyasar ga. Kamar su basu bar wani tarihi ba? Wani tarihi? An kare zaɓe kenan za ka hita siyasar ka, ko kana da wani ƙuduri da kasa cikin ranka, ai wani zai ce ya a mutunan gawa ina ya koma, kuma reshen masu iko bi zai sa cikin kanshi, an saye su. Ko da wata aƙida gare ka ta daban, me an riga an ɓata siyasa, sai a ce mutanen ga an saye su, kuma sai magana ta zamna kuma an saye su. To kamar a wannan lokaci da muke yunkurin ainihin gabatar da wannan ne tattaunawa tare da ku, kama a wannan lokaci da muke yunkurin ina kuka dosa, shin bangaren masu mulki za ko mara ma ko bangaren 'yan adawa? Mu dai jami'iyyarmu tana cikin cap 2021, kenan mu abunda mai gidanmu na parti Umar Hamidu Ladan Chana inda ya bi nan za mu bi, kuma har yaushe muna cikin wannan cap 2021, wannan gungu na cap 2021. Kenan insha Allah abinda duk manyanmu suka zartar da can cibiyarmu can tanya mai da ita za mu aiki. Kamar mun san da cewa kamar kuɗaɗe suna canza mutane da dama, shin ba ku tunanin ko kuma wani matsayi ba ku tunanin hakan yana iya kasancewa kuma ku balle daga inda ake tunani? Matsayi ai na Allah ne, Allah shi ke ba mutum matsayi. Wani kuɗi ba zai baka matsayi ba. Kamar su da yawa mun ga ire-iren hakanan, wanda tare da su ake ta gwagwarmaya, ake ta zage-zage, a ƙarshe kuma don cimma wata manufa kuma ka gansa an waye gari
shine nake kwatanta maka siyasa ce ba a ɗauke ta da tushenta ba. Tunda yau in kana cikin siyasa dan kana ra'ayin a kundin littafin siyasar ka ce, kenan wani kuɗi wani rashin kuɗi ba zai sa ka bar wurin nan ba. Tunda kai ka ce kana son siyasar ka, kuma kai ke son abin da siyasar ta tsara, kuma ko da har yau jiya siyasa ga kana yin ta saboda ƙasar ka ce. Tunda ko wani matsayi ka samu ma ƙasar ka za ta aiki. Shine in ka koma wata siyasa yau ana huskanta abu da yawa cikin ofisoshin Niger saboda me, saboda an sa siyasa cikin ofisoshin. Yau in ka riga an saka wani matsayi shikenan ka rice da siyasar ka, aiki ne za ka yi na ƙasa. To kenan saboda aikin ƙasar nan mu duk 'yan siyasar Niger ina ce musu har yau jiya a sa hannu cikin juna, in an koma ofisoshi a tsaya a ma ƙasa aiki, a hidda wani zancen siyasa don Allah da annabi don Niger ta ci gaba. Masha Allah, mun gode shugaba ta mata na jam'iyyar Amin Amin na jihar Maradi. Duka anan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na siyasa ba da gaba ba, wanda ni Siraji Garba daga Maradi jamhuriyar Niger na gabatar da shi. Sai in ce ku kasance ta da tashar talabijin na Hausa 7 tauraruwar al'umma.